ƙungiyar Izala ƙarƙashin jagorancin Sheikh Abdullahi Balalau ta fitar da sunayen malaman da za su gudanar da tafsirin azumin watan Ramadan na bana. Sanarwar ta ƙunshi jerin sunayen malamai da alarmomi da za su gudanar da tafsirin a ciki da wajen Najeriya. Dr. Jamilu Zarewa na ɗaya daga cikin malaman da za su gudanar da tafsiri a ƙasashen ƙetare, inda zai gudanar da tafsirinsa a birnin London na ƙasar Ingila. A nan gida Najeriya kuwa, Sheikh Abdullahi Balalau zai gudanar da tafsirin azumin watan Ramadan ne kamar yadda ya saba a jihar Adamawa. Sai kuma mataimakinsa Sheikh Usman Isa Taliyawa zai gudanar a masallacin filin ƙwallo na Bolari da ke jihar Gomben, Najeriya kamar yadda ya saba. Dr. Ibrahim Jallo Jalingo, shugaban majalisar malamai na ƙungiyar, zai gudanar da tafsirinsa a Jalingon jihar Taraba. Sai kuma sakataren ƙungiyar na ƙasa Dr. Muhammad Kabiru Haruna Gombe zai gudanar da tafsirinsa a hedikwatar ƙungiyar da ke a Abuja. Idan muka dawo jihar Gombe kuma, ƙungiyar a matakin jiha ƙarƙashin jagorancin injiniya Salisu Muhammad ta aike da malamai 65 tare da alarmomi 130 kenan don gudanar da tafsirin azumin watan Ramadan a ƙananan hukumomi daban-daban da yarurruka daban-daban wanda ya haɗa da yaren Teranci, Bolanci, Waja, Tangale da dai sauransu. Malaman da za su gudanar da tafsirin a jihar Gombe sun haɗa da Sheikh Abubakar Lamido, Malam Abdulmumini Ibrahim Na'ibi da dai sauran malamai.